da ni ya mukutare ya muradin zuciya. San ka ruhi na nisa yake ne ya biyu kamar ka haifa za ka ba ya muradin zuciya. Ka kula na ya Shafi'ullah ya Rasulallah ya muradin zuciya ya Shafi'ullah. Ka kula na ya san ka na nisa na wawa ba za ka yi ba mai gidana kula da ni shugabana mai gida da kai kaɗai na sama ya Rasulallah ya muradin zuciya ya Rasulallah ya abin suna. Yaushe za mu haɗu da kai ba yaushe gamo da kai mamure yaushe gamo mu da kai nisan ka nake kula ni ka kula ni ka karni dauɗa na jiki a wanke zuciya ta tsarkake ta ya muradi ya Rasulallah ya abin suna. Kalar ka ai ba ai ba kalar ka ba za a yi ba ya muradin zuciya ya Rasulallah ya abin suna ya Rasulallah ya muradi ya mukutari ya Muhammad ya Rasulallah ya muradin zuciya. Abin buƙatar duka bayi ya muradina Habibu kai nake kauna. Ka kula na ya Habibu ka tsarkake duka nisa kula da ni ya ba da karfi ya maulaya abin mutunci gida ka haɗe mana da buri sai naka da shi za ka kira na madina annabi ma kira na wani hali wani ayyuka na gama da ya ishe ni annabi ka ce na zo madina ba da na nisa da kuma ya muradi ya habibu shugaba a kula da mutu da sarakuta mutu